Ni Shafi'u Abakar zan yi waƙar ran sallah, 'yan kalalawa ne, 'yan halacci guru ne sun yi waƙar ran sallah. Muna murnar sallah, kalalawa baki ɗai. Sha'ibu ma sannunka, Shafi'u ma sannunka, Shamsuddin ma sannunka, Habibu ma sannunka, Tijjani ma sannunka, Imrana ma sannunka, halacci group mu ne, mun yi murnar ran sallah. Attahir ma sannunka, Mustapha ma sannunka, Ɗayyabu ma sannunka, Sa'idu ma sannunka, Lawal kai ma sannunka, Ibrahim Kedi sannu, 'yan halacci group ne, suna ta murnar ran sallah. Kalalawa ai mu ɗai ne, 'yan halacci group sannu. Mubara wanke sannunka, Umar kai ma sannunka, Lawal mani sannunka, Nuruddin ma sannunka, Ibrahim ma sannunka, Badmasi ma sannunka, Mubarak ma sannunka, Lukman ma sannunku, halacci guru